ka tashi mu shiga cikin garin nan. An shiga garin so nawa ba a samu ba. To ita hanyar Allah ai tana da yawa, ai ba lalai dun baka samu a nan baka ce kuma wani wajen ma ba za ka samu ba. Haka ne, amma dai an shiga garin nan, an shiga, an ƙara shiga, an shiga, to ban dai sani ba kuma yanzu. To bari dan gani. Wannan rayuwa kuma in baka samu ba ba lalai ne kullum baka samu ba ai. Haka ne, mu je. To alhamdulillah. Kaga yanzu sai je biya bashi. Amma kuma tsakani ga Allah wannan kuɗin ba zan kwashe duka in bashi ba. 1, 2, 3, 4 to bana adana guda 3 a juhu kaga guda 3 nan shine ke bina kaga sai in bashi 1000 saura 2000 sai in bashi hakuri You think say they wise? Lafiya? Lafiya ina? A da ka jawo ne ai. Ha ba, in ba lafiya na rike ka? Ai da ni nake na karke ne dam. Alƙur'an baka isa ba, ina tafe na zubar da kuɗin nan. Wa, kuma wallahi kai ka gani. wa kudin wa. Kuɗi na. Kai kai daga tare da kama kudi. Kai saka ce baka kai kai. Kai kai sa. Kai? Ai da. Alƙur'an baka isa ba. To kai ne wallahi. To in kana da gaskiya ka tsaya in caje ka mana. To na tsaya. A in caje tsaya. A nan na zubar, ka faɗa mun nan na zubar da kuɗi. To ai wanda kuɗi na ne ai. Tsaya. A ina zuwa to kai kuɗin naka na Malam ka tsaya, ka tsaya. Ba wani azababin da za ka yi min kayi sata. Ni kai saka ce ka ce mun yawo. No, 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 no. Nawa kai na kane ka ci gura ubanka. Ni Kai ya tsaya adana kuɗi na. na ga na kuɗi na. Na ka na